من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bayan haka ‘yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahaman shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da biyu ga watan Safar, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1448 wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 16 ga watan 7 miladiya 2026 in ya inganta wanda kai tsaye ana sauran mu daga cikin wannan masallaci na Site Tawaye a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Usulus Sunna na Imam Ahli Sunnati wal Jama'a shine Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi wanda taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu da munahici da riya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatutuka su zama na salar mu duniya da lahira. Allah kuma muke roƙo ya tsare mu da duk sharrin halittu baki ɗaya. Wanda insha Allah ta'ala wannan shine darasinmu na 14 a cikin wannan littafi na Usulus Sunna, littafi wanda yake muna bayanin aqidun ahli sunna wal jama'a tun zamanin sahabbai, abinda sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi riko da shi, wanda kan ku manta mun shiga cikin wannan littafi gadangana bayan malam ya ce abinda ake ce ma addini a wurinsu shine riko da abinda sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke akan shi, yace wal iqtida'u bihim da kuma koyi da su, yake cewa wa tarkul bid'i da barin bid'a, yace wa kullu bid'atin fa hiya dalala, saboda dukkanin bid'a bata ce, yace wa tarkul khusumat wal julus ma ashabil ahwa da barin jayayya da kuma barin zama tare da yan bid'a da sauransu. Sai yace abinda ake ce ma addini a wurin mu shine ai asar rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace wa sunnatu tufassirul qur'an. Haka mu addini a wurin mu shine hadisan manzon Allah suna fassara mana alqur'ani, yace wa hiya dalailul qur'an, bal sune ma suke bayana abinda alqur'ani yazo da su. Malam yace wa laysa fi sunnati qiyasun, ai a cikin addinin mu babu ra'ayi. Muna fahimta, biyayya kawai ake yi dangance da nassin alqur'ani da na hadisai. Yace wala tudrabu lahal amsalu, kuma ba a buga misalai. Mun gane
baka kawo wani research inka ko na analysis inka ka gama shi da wani hadisi ko ayar Qur'ani. Da ka ga masu haka to ka gama kanka da hallaka kenan. Mun gane? Yake cewa wala tudraku bil uquli wal ahwa. Haka ba za a sa hankali gaba ba ko kuma sare wurin fahimta addini. A'a. Kaka ce a hankalce ta ya za a cewa kaza. A'a. Hankali yayi kaɗan. Muna fahimta? Imani ake yi, sannan ba a sa rai gaba. Allah ya tsare mu. Malam yace inna ma huwal ittiba'u wa tarkul hawa. Kawai abinda ake bukata in dai kai musulmi ne, ka bi abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka bi abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ka bar san rai. Sai yake cewa a sunnatil ladimatil lati man taraka minha khaslatan. Yace yana daga cikin abinda babu makawa in dai kana son ka zama musulmi ahlus sunna, to sai ka yi imani da su gaba ɗaya. Mun gane? In ka bar ɗaya daga cikinsu, malam yace lam yaqbalha, baka amshe shi ba, baka yarda da shi ba, walam yu'min biha, kuma baka yi imani da shi ba, yace lam yakun min ahliha, to baka daga cikin ahlus sunna. Sai malam ya shiga mana karatu na farko, sai yace al-imanu bil qadri khairihi wa sharrihi. Yana daga cikin aqida ahlus sunna shine imani da kaddara, wanda mun zo mu yi bayani menene ake ce ma kaddara, wanda yana daga cikin abin da al'umma da yawa yanzu suka jahilta ko kuma al'umma da yawa suka kasa. Mun gane? Sai abu ya samu mutum sai ka je yana cewa inda na sani, inda ayi kaza, ayi kaza, annabi duka ya hana wannan. Kakka ce lau kaza, lau fa'ala kaza. A'a, duka manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai dai kai kokari kawai ka abin da zai amfane ka. Muna fahimta? Duk abin da ya tarbi gaban ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Allah ya kaddara, kuma abin da Allah ya so shi ke faruwa, ba abin da ya so ba. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kanshi Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbal alamin. Abinda kuka so ya faru ba shi zai faruwa ba, sai abinda Allah ya so. Kuma kai baka isa ka gudanar da wani abu ba a wannan rayuwar ba tare da izinin Allah ba ko yarda shi. Muna fahimta? To ashe kaga kai babu mulkin komi a hannunka, kawai dai Allah ya tilasta ma bin shi. Kenan dan haka ka yi iya ƙoƙarinka ka ga ya za ka yi ka ba Allah. Duk abin da ka gani ya kubuce maka, to ka san ba rabonka ba ne. Duk abin da ka ga kuma ka same shi, to wallahi babu wanda ya isa ya hana ka same shi. Kai na mahaukaci, ba uban da ya isa ya hana ka samu abin da Allah ya rubuta rabonka ne. Ai haka annabi ya ce ma Ibn Abbas yana yaro karami ko? Ya ce ka sani duk al'ummar duniya su taru su ce sai sun amfanar da kai wani abu. Ya ce wallahi ba su isa su amfanar da kai da komi ba, sai abin da daman Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta wannan abin rabonka ne. Ya ce da duk al'ummar duniya su taru su ce sai sun cutar da kai da wani abu, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya kai yaro ka kwantar da hankalinka, wallahi ba su isa su cutar da kai da komi ba, sai abin da daman Allah ya riga ya rubuta zai sami kai. Ce an gama rubuta. To wa yana daga cikin aqida ahlus sunna shine imani da kaddara. Wanda mun zo mun yi bayani kusan wannan darasin mun karar da shi ka abin da ya shahi imani da kaddara. Wanda ya imani da kaddara zaka samu yana rayuwa ne mai daɗi. Me rayuwa mai daɗi? To shi ya san duk abin da ya yi ƙoƙarin yi, in ya ga bai faru ba, to ya san shi daman ba mai tabbatarwa ba ne ba. Menene karin magana na bature cewa yi lan propose ko dear dispose, to kai propose kake ko, to wa ke tabbatarwa? To shi kenan kawai kai dai ka yi iya naka yi. Muna fahimta? Sai malam ya ƙetara gaba ta gaba, yake muna bayani alƙur'anu kalamullahi wa laysa bi makhluqin. Shi alƙur'ani magana Allah subhanahu wa ta'ala ne, ba halitta ba. Mun zo mu yi bayani dalilai na alƙur'ani da kuma hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da maganganun sahabbai wanda suke tabbatar da cewa alƙur'ani lallai magana Allah subhanahu wa ta'ala ne, ba halitta ba. Malam yace Qur'ani samsam ba halitta bane ba, kuma kakka ji nauyi, kakka kasa, duk inda ka tsanci kanka ce alqur'ani magana Allah ne, ba halitta Allah subhanahu wa ta'ala bane ba. Muna fahimta ko?
to ina ji kan wannan gabace muka tsaya kan abin da ya shahi karatu, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi al-imanu bi ru'yati yawmal qiyamah, shine imani da ganin Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alkiyama. Mun gane? To malam yake cewa wal iman bi ru'yati yawmal qiyamati kama ruya anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace min al ahadis as-sihah wa anna an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad ra'a rabbahu fa innahu ma'thurun an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sahihun. Malam yake cewa wal iman bi ru'yati yawmal qiyamati, dangance da abin da ya shahi ganin Allah subhanahu wa ta'ala a ranar tashin alkiyama, malam yace kamar wuya, kamar yadda aka rawaito anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, min al ahadis, na daga hadisai asiha wanda suke ingantattu, yace wa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, qadra rabbahu, haƙiƙa ya ga ubangijin shi, yace fa innahu ma'thurun, saboda wannan asari ne tabbatacce an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Malam yace rawahu qatada an ikrima, sai ce kuma an ibn Abbas, kenan Imam Abu Qatada ya rawaito shi daga Ikrima, shi kuma Ikrima ya rawaito daga wa Abdullahi ibn Abbas, yace kuma haka rawahul hakim bin Abban an Ikrima shi ma an ibn Abbas, kaga shi ma hakim ya rawaito daga Ikrima, hallau Ikrima inda shi ne rawun da ya rawaito daga ibn Abbas. Malai yace warwahu aliyun bin Zaid an Yusuf bin Mihran an ibn Abbas, kaga ga wani hanya wanda ya saba mu wancan gaba ɗaya. Shi kuma wa Ali bin Zaid ya rawaito daga Yusuf bin Mihran, shi kuma Yusuf bin Mihran ya rawaito daga ibn Abbas. Mala yace wal hadisu indana, ai wannan hadisan da suka rawaito mu a wurin mu, yace ala zahirihi kama jaa anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai yana nan a zahirin shi, mun gane, kamar yadda ya zo daga manzon Allah tira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Mala yace wal kalamu fihi, kuma yin magana akan wannan bid'atun, bid'a ce. Me ake so? Sai mala yace walakin nu'minu bihi, za mu yi imani da shi. Kenan ba a magana ko jayayya kan wannan lamarin, abinda ake bukata ka yi imani. Mala yace kama jaa ala zahirihi wala nunaziru fihi ahadan, mala yace kamar yadda yazo akan zahirin hadisin, saboda haka ba mu jayayya da kowa akan wannan lamarin. Kenan in kai imani, in baka yi imani ba ya rage naka. To yanzu abin da nake tambaya anan, ana ganin Allah duniya ne? Ba a ganin shi, me yasa? Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, Allah ya ce ba a ganin shi ko? To yanzu ga an ruwaito daga Ibn Abbas cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, to a ina ne ya gan shi kenan? Bai ji ba. Amma ko daga cikin sufaye irin shehunan nan na yan ɗariƙo, su a wurin su ganin Allah a duniya ai ba wani abu ne ba. Irin su Hallaju, irin su Ibn Arabi, za ka ji suna cewa ma kai su, sai Ibn Arabi ya sha cewa kai shi shine Allah ma. Irin su Hallaju ka ji suna, irin su Ibn Arabi kai suna al-abdu rabbu wa rabbu abd, yake cewa kai shi cewa yumkin, yana yiwa an yura Allah fi kulli shay, ana iya maganin Allah a cikin komi. Shi wani arnan ma daga cikin su wai sai ya ce ya ga Allah ido da ido. Allah ya ce ma Allah kai waye? Allah ya ce mishi ni ne kai.
ai kun san duk suna da awa, wasunsu suna da awa allantaka ko masu aƙida na abin da ya shahi wahdatul wujud, shine kowa Allah komi Allah. Wanda yana daga cikin miyagun aƙidunsu wanda ba su so ana bayyanawa, aƙidu wanda suke na kahurci. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Kenan 'yan uwa, magana ingantacciya shine ba a ganin Allah subhanahu wa ta'ala a duniya, kamar yadda malam ya ce annabi Musa ya nemi ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce mishi lan tarani ko a'a ba za a gane shi ba. Muna fahimta? To amma wannan za mu zauwa mu ji dangance da wannan magana ta Imam Ahmad bin Hanbal, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda, dangance da abin da ya shahi ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne Sheikh Rabi sai yake cewa wannan mas'ala ce wadda take da wani ɗan saɓani, cewa shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijin shi lokacin da ya Isra'i ko bai gan shi ba. To mutane suna ta maganganu dangance da wannan hadisi na Ibn Abbas, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda. Shine malai ya kawo wata magana ta Ibn Taymiyyah, wanda ƙarshen dai magana abinda take nunawa shine lallai ba a ganin Allah subhanahu wa ta'ala, hatta shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah cewa wasahihu kama yaqulu Sheikh Rabi yace wasahihu kama yaqulu Ibn Taymiyyah, magana ingantacciya ita ce maganar da Ibn Taymiyyah yake cewa lam yusbit fi kitabillahi wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anna Muhammadar ra'a rabbi. Yace abin bai tabbata ba a cikin alqur'ani, haka bai tabbata ba a cikin hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa shi manzon Allah ya ga Allah da idan shi. Mun gane ko? Yace kalam Ibn Abbas mawqufun wa muqayyadun fi nafsi alwaqt. Dan zamu zo mu yi bayanin abin da yake nihi cikin sharh sunna. Sai yake cewa yana nihin muqayyad kuma na wani lokaci ganin, yake cewa wa taqayyud bin nusus allati waradat muqayyadatan, yace asahu, sai dai nasoshin da suka zo suna bayanin suna kayyade wani gani ne annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi ma ubangiji shi, malam yace sune ingantacce. Fa fi sahih Muslim, yana cikin sahih Muslim, annahu ra'a rabbihi bi fuadihi marratayn, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah subhanahu wa ta'ala gani na zuci so biyu, kama qala Allah tabaraka wa ta'ala ma kadhaba al fuadu ma ra'a. Mun gane? Da kuma akwai hadisin Aisha hallau wanda aka tambaye ta, tace kai duk wanda ya baku labarin abubuwa guda uku, ku sani ya shirga ma Allah subhanahu wata'ala ƙarya wadda take ƙarya mai girma. Daga ciki sai ta ce duk wanda ya ce muku manzon Allah ya ga Allah. Mun gane? Hadisin Masruq, duk wanda ya ce muku manzon Allah ya ga Allah, to ya shirga muku ƙarya wadda take mai girma. Manzon Allah bai ga Allah ba, haske ya gani. Nan wurin shi yasa malumai suka ce ganin da Ibn Abbas yake magana, ana magana gani ne na zuci. To su kuma annabawa mahulkayyansu dukkaninsu gaskiya ne, amma a duniya ba wani da zai ce ma shi ya ga Allah. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Duk da akwai hadisin Qatada wanda an tambayi cewa Annabi sallallahu ya ga Allah, ya ce Annabi sallallahu ya ce haske dai ya gani, bai ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Kenan za mu zo mu yi bayani dangance da ayoyi na alkur'ani da kuma hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda suke bayanin tabbatuwar ganin Allah subhanahu wata'ala a ina, a ranar lahira. Daman dai mun haɗu kan cewa ba a ganin Allah a duniya,
to a ranar lahira ana ganin Allah subhanahu wa ta'ala, amman gani shine ganin da masu imani za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta, amma wanda ba su yi imani ba suna ganin Allah, me dalili? Wace ayat suratul qiyama wujuhun yawma idhin nazira, ita tana tabbatar da cewa wasu huskoki ranan nan suna cike da annashuwa da jin daɗi saboda za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat da take cewa lallai mutanen banza ba za su ga Allah ba ita ce ta cikin suratul mutaffifin. Wace aya ce? Ban ji ba. To, da Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, sai ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. A ranan nan ana musu shamaki ba su ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Me za a musu? Thumma innahum lasalul jahim. Wannan aya ita ce take tabbatar da cewa kahurai da fasikai duk wanda za su tayi wuta a ranar munafikai ba su ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Imam Sa'di kal'ashin wannan aya da yazo wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, sai yace ayyanzuruna ila rabbihim hasbi maratibihim, yace ai masu imani tabbas za su ga Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama gwalgwadon darajarsu. Mun gane ai aljanna mataki mataki ne ko duka mataki guda ne aljanna? Daban-daban ne. Wace ce ta fi kowace? Ita ce firdausi. Shi yasa manzo Allah ya ce in kun tashi roƙo Allah ku roƙe shi me? Firdausi. Amma dai mutane wannan zamanin cewa suke su dai aljanna koya take ne sun dan same ta. Saboda me? Su da kansu sun san ba su kama hanyar neman ta ba, sai yan kaɗan daga ciki. Ko? To kai malam yanzu in ana karanta ma irin yadda sahabban nan suka yi ƙoƙari, suka dage wurin karantar da addini, wurin karatun addini, kai dai ka san da a ce wannan al'umma su ne aka bar ma nauyin isar da wannan addini, ai ka san da yana cikin matsala. Yana cikin matsala, amma sahabbai fa so rike abin da gaske. Shi yasa Allah ya ce dukkaninsu ya ba su aljanna. Allahu akbar. Dukkan laihin da suka yi Allah ya ce ya yahi. Saboda me? Su ne kadai malam suka jure duk wani abu da ka sani kan lamarin wannan addinin. Sun rabu da kowa nasu. Mutum zai hito yaƙi tare da baban shi. Kana ji? Baban shi na can shi yana nan, ya hito kuma a gwabza. Dan yanzu ba magana ana maganar uba da ɗa ba ne. Ana maganar me? Ana maganar musulunci da kahurci ne. Mu kuma yanzu da muna hice da bai zuciyoyinmu, wani ma sai ka ji yana da musulmin da kiristocin ba a san wake kan daidai ba, kai ne baka sani ba. Tabbas mu mun san wake kan daidai, ko kuma ba ku sani ba? To wanda ke shakka can Allah raka taki gona. Amma mu muna da yaƙini, muna da tabbas cewa abinda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi shine kadai daidai. Duk wani da yake wani addini a wannan zamanin bayan zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam to kan bata yake, matakar bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Muna fahimta? To kowa zai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Sa'di ya ce gwalgwadon martaba shi, gwalgwadon matsayin da ke gare shi a aljanna. Mun gane? Kai dai da kanka ka san su Abubakar, su Umar,
ai suna sahun gaba ko suna gaba dan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rike Abubakar yace da ana zuwa da aboki lahira yace Abubakar rana ta hida kai saboda daraja ta kai daraja. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk duniya kafwa ka hiso yace Abubakar, cikin mata kuma yace diya Abubakar. Shine Allah da kanshi yace yana gaidawa. Shine Allah yake cewa iza qul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sahibihi wai sahibin shi na Abubakar. Annabi yace kai da akwai ma annabi bayan shi Abubakar. Shi yasa malumai sun haɗa kan cewa duk sahabbai kana iya tabawa amma kallon mutunan manza, amma kana taba Abubakar kai ka kahurta ka sauka kan layi. Manya kenan. Malam shi wa Abubakar a yi ma na malaman sira su ce cikin mata wanda ya rage musulunta Khadija, cikin maza Abubakar. Kai yanzu kaddara izalan nan da ta shigo a ce duk garinku kai ne na harko da ka harabinta tun tana zahi ya ka gani. To balle lokacin da addini yana bako, musuluncin baki daya ana kallon addini yare ne marasa kunya, haka ake ce ma ai Abu Talib. Kai yanzu zaka bar addinin uwaye da kakanni, mu tun da muka taso ba mun ga ana bori ba, shi ke na yanzu ka biya ma yaron ga 'yan layun da kake ɗarma aka bari. Wani mutumin banza na je ce ai duk izala ta lalata mutane, ya ake ce malam maza sun koma kamar kabewa, kamar ka bushe daga an sa wuka sai ta shiga dacen namiji. Ka san dacen maza duk da maru gare su, ba Allah ta tare da su, saboda mugun jahilcin da al'ummar mu ta tsinci kai. Zaka samu limami yana tsubu, zaka samu dan bori yana sallah, zaka samu duk wani mai wani tarkace yana sallah. Da mun ka je kaga sallah ya ne suke yin ta. Lokacin da sunna ta zo ana ta kallon wani sabon abu ne, wani bakon abu ne. Har yanzu akwai wanda suna nan sun rike kan abin da uwaye da kakanni suke kai. Allah ya ce to wai ko da uwaye da kakanni akan bata suke sai ka bi su. In babanka barawo ne kai sai ka zama barawo, in babanka dan tasha ne sai ka zama na dan tasha. In abin da uwaye da kakanni suke akan shi ne za mu tsayawa, akwai wanda kakannin shi suke da lisans ko doctora ko masa, ba sai ku tsaya can ba, ku duk ku koma gona ko kowa ya tsaya gadon da aka bar mishi gidansu. In kiwo kuke ku bi daji ku yi ta yi. Mutane suna karɓar gyara ta kowane ɓangare banda ɓangaren addini. Ya yarda yanzu in ka zo ka gyara mai ka ce ai ga wani takin zamani, kalli su da kansu takin zamani suke cewa ko kuma sun yi acceptan shi ko. Amma in dai gaskiya ta hito da wurin wanda suke kallon ɗan zamani ne, ba ta kai su amshe ta. To haka kuma akwai wanda su ba abin da suka ba gaba sai zagin wannan sahabba. Shekaran jiya nake jin Malam Umar Shehu yana ba da labari da suka je ta'aziyya na Malam Umar dan Meshiya da aka kashe na Sokoto. Yace suna matasa da suka je wajen ta'aziyyan nan, an ga matasa sun zo, sai wallatuje yake cewa yaran nan tunda suna kan wannan tafarki na sunna, ya ce bari a baku wani labari ku ji don ku ƙara riƙe wannan addinin da gaskiya. In sunna kake kai ta da gaske, kamar ka gane addinin shi'a da addinin tijaniya da addinin ƙalaƙato dukkaninsu ba addinai bane ba wanda Allah ya yarda da su, don dukkaninsu kowane addini ne mai cin gishin kanshi. Tijaniya addini ne mai zaman kanshi, shi'a addini ne mai zaman kanta, wannan yan ƙalaƙato addini ne mai zaman kansu. Baka ga kwanan nan ba shugabansu wani fom ya ɗaga, ko ba ku gan shi ba? Wata fish ke da kwai in ka zo musulunta za a cika ma, ban dai san nawa kake bada ba kan musulunta. Shine wani ya ce to damun wakilin arna yana iya musuluntar da arna ne. Dan shi'a su a wurinsu sun ce wannan ƙur'ani katarban 15% da ke ciki duk ƙarya ne, wannan ƙur'anin da ake karantawa. Yanzu
sai ce ma lattijan guda ba su labarin. Lattijan sai ya ɗan ɓatar ya ce ka san ban son ina gayin wannan magana, ya ce ka yi haƙuri ka ba su labari saboda yara ne matasa su ƙara kama sunnan nan da gaske. Ya ce shi ɗan shi'a ne. Ya ce shi ɗan shi'a ne. Ya ce zai tahiya aikin haji, sai malamin shi na shi'a ya ce mishi bayan ya gama ɗawafi kahin yayi nafilan nan raka'a biyu ya tsine ma gumaka guda biyu. Kun san su waye gumakan? Abubakar da Umar. Ya ce gama ɗawafin kahin yayi nafilar duk sai ji wani kasala ya kama shi sai kwana. Ya ce kawai sai a kwancin nan da ya sai maholki ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo mai, mutane guda biyu sun zo mai da siffa ta kamala. Sai ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi ka tashi kai ka cika umarnin da aka yi ma. Sai ce bai iyawa. Sai ya ce mishi to shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan kuma da kake gani Abubakar ne. Allahu akbar. Malam Abubakar, ai ba zuciyar da take kin Abubakar ta ce tana son manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, babu ita. Shi yasa yana daga cikin cutar da aka yi ma al'umma wannan zamanin, aka hana su sanin waye sahabbai. Nan yanzu wani cup mondial din nan da ake yadda ya sa ido, kowane gari kowace feyi ya san duk feyin da ta zo, kuma yana da labarin feyi kaza, mayar bitar insu wane ne kaza ne, wancan dan kulub kaza ne, dan duka yana da labari. Amma sai ka samu abin Allah wadai, abin takaici, abin bakin ciki malam, yana da sesiyon ta kai 7, cire addini. Kai yanzu kana da sesiyon a jami'a ka tsaka ba kallon balo, me naka ciki? Wani na gaya wata nasiha ce kai ka tsaya kana wasa da addini kan coupe du monde, coupe jika ce coupe ce fa, wata ƴar sakarar roba ce, wata ƴar sakarar kwalba ce ta zinariya, ba shi bane, ba dai ƙarya bace, ba ce zinariya ce ba. Za ka tsayawa ƙarshe dai in aka ci ubanka bai sa hanci ba, uwarka bata sa hanci ba, duk al'umma garin kuma ba su sa hanci ba, kai kana nan kana ta ihu wai ko ba haka nan bane ba. Haka rinka batawa da wani dan uwanka. Sai ya ce to na rance da girman Allah, duk al'ummar duniya su taru, ba coupe du monde ba, duk al'ummar ta duniya kaf su taru, ya ce wallahi ba sai sassaci ne nama komai ba gaban Allah ranar tashin alkiyama. Haka za ka samu wani musulmi bai da nutsuwa ana sallah ya zo ya kalli coupe du monde, ko ba haka nan bane ba. Bai cin abinci shi tun duniya kenan, ai asa baka ji daɗi duniya ba kuma lahira ka sha kashi ko to. Malam an yaƙe mu sam. Ka ji malam ɗiyan musulmi ne gaba gaba, wani takaici ma za ka ga wani kana kallon da siffa addini ka gan shi ya zo yana kai tsaye wannan wurin ba ka gudun wani bala'i ya zo ya haɗa da kai. Yana daga cikin illoli da ke da kwai kan kallon balo. Wata rana insha Allah ta'ala za mu akwai wani muhadara da nake shirya kan illolin kallon film da kuma illolin kallon balo. To daga cikin illoli da ke da kwai kallon balo shine tana raba ka da aqida na alwala wal bara, tana hana ka kyamar wanda ba musulmi ba, muna fahimta. Sannan tana sa ma kyamar dan uwanka musulmi saboda ba ra'ayinku guda ba. Daga cikin illolin kallon balo akwai cin amana Allah, akwai cin amana kai karan kanka, saboda ka ci amana Allah, abin da ya turo ka ba shi kai ba. Ka ci amanar kanka, idanun nan da Allah ya baka ka je ka sarrafar da su ba inda ya dace ba. Lokacin nan da Allah ya baka ya rantsuwa da shi, da muhimmancin shi, da darajar shi, ka zo ka sa shi ba inda ya dace ba. Allah ya ce kai sammai da ƙasai ban halicce su saboda wasa ba. Sannan akwai butulce ma Allah. Allah ya yi ma ni'ima na hankali, kai yanzu da mahaukaci ne ka tsaya ka kalli balan, to yanzu wannan hankalin da Allah ya ma shi ne kake bada shi nan. Allah mun je mun yi kai yadda za ka yi. Sannan
akwai cin amanar iyayenka, don uwayenka ba su ɗora ka kan wannan tarbiyyar ba, ka bijire musu. Ina muku a gurguje ne. Sannan akwai cin amanan mala'ikun Allah wanda Allah ya wakilta ma tattare da kai. Za su ce wane duk abin da idanmu bai son ya gani ka kai mu, mun kalli tsaraici. Duk abin da kunnenmu bai son shi, ihu da ashariya, wane ka kai mu mun shi. Wane duk inda ƙahonmu ba ta son taka, ka kai mu mun taka. Sai ka zo mutuwa za su ma bayanin nan. Su ce to muna ma kai wani Allah wadara abuta da kai. Sannan yana daga cikin illar kallon balo akwai almubazzaranci. Bayan na lokaci da kai, sannan akwai almubazzaranci na kuɗi. Na farko in tele ce ba dariya ake mata ta kawo ba, da wuta take aiki ko? Sannan in portable ne kuɗi kasa ka sai shi, sannan da connection za ka kalla wannan bala. Haka ne? Kaga almubazzaranci kake. Wataƙila masallacinku yana buƙatar tabarma, wataƙila mamanka tana buƙatar ka tura mata ma kredi ba ka tura mata ba. Amma ka zo ka sa don ka kalli wasu ƙattun banza ƙattun wohi, ko da ko musulmai ne. Kaga shi kuma innal mubazzirina kanu ikhwanu shayatin wa kana shaytan rabbih kafura. Sannan daga cikin illar kallon balo shine tana sa ma soyayya wanda Allah ya ce ka aso. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Mala illoli ne sun kusa guda 60. Babban illar kallon balo shine annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda mutum ya rayu akan shi zai mutu. Ba mamaki ka zo mutuwa kana Messi ko Cristiano Ronaldo. Kwarai da gaske. Nawa ma aka samu su mutu wurin kallon balan? Nawa aka samu wani ya kashe wani wurin kallon balan? Sannan babba asara da ta hi kowace, har in ka so wani ranar lahira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake so. Kai Mbappe kake so, kai sunan su Ladan? Ladan ya san su. Wallahi wannan kaɗan daga cikin illa da ke da kai kan kallon balo. Sannan illar kallon balo daga cikinsu hallau shine yana koya ma shashanci da shiririta. To kai yanzu kai da ka tsaya ka ɓata lokacinka kan wannan, to me zai hana ka ɓata lokaci kan 'yan mata ko kan gulman mutane ko kan kiɗe-kiɗe da wake-wake? Zai komo ya kashe ma zuciya gabaki ɗaya. Duk wani umarni na Allah kana kallon haka ne kawai. Tunda ya ce kakka so wanda ba musulmi ba ka so. Ya ce kakka yi wasa da lokaci ka zo ka yi wasa da shi. Ya ce kakka yi dan uwanka musulmi ka ƙi shi saboda kulab in ku ba guda ba. Kana son wani wanda bai ma san da kai ba. Bahaushe ya ce san maso wani ƙoshin wahala. La haula jika juha. Kuma haka diya daga cikin mu suke. Wani ma ƙarshe saboda ya kowa tsagiranci sai ka ji baban shi ya samu shi Abubakar As-Siddiq. To shi bai san darajar Abubakar ba, darajar Messi ya sani. Ko ba haka ba sai ka ji no, in kana ma mai Abubakar yana kai Allah wannan sunan ko da yake ba karatu muke kai illolin karar da muka zo kai illolin kallon balan, ina tsoron ku tashi ku barin ni kaɗai. Ko illolin kallon film da seri. Beckham ko yace da ya san musulmi juha, amma kuma haka ake ko? Haka za ka gani. Allah ya shiryar da mu malam. Wallahi asara ce babba wadda take ba ƙarama ba. To amma in ka lura an ci matasanmu da yaƙi. Wai cire ma manufa na addini. A duniyan can kawai in ka kalli balo me ribar ka? A duniya kawai me ribar ka kai da ka kalli balo?
ku gaya mini riba 2 ko 3 da ake samu ya an kalli balo. Nan dai na sa akwai masu kallon ta. A? Suna cewa nishadi. Nishadi ranar da kuka ci ko? A? Wani na na cewa wai shi in ma mutum bai kallon balo bai iya alma mai ɗiye shi ko a gidansu. Sun ce ai ba mai haƙuri irin mai kallon balo, shi zai je ya biya kuɗi kuma a ci su, kuma gobe ana yi ɗan asara da yan tsawirla. Ya mana, wai sai kai wani ya ƙi cin toha. Ka ma san shi kenan. Wani ɗan barsa na wani ɗan riyar. Kuma kowa ya hanka zana kallon balo, nan gidansa a kallon balo, kowa da na yake. Yan waɗanda son ka tsere na kuma nan. Allah waɗannan haka ya lalace. Ku gaya mini wani daɗi ke da kwai na kallon balo? Me ake samu riba? Ha? Bai ji ba? Akwai ko in kama suna? Ladan. Ai dai na san koda da wanda ya tuba ne akwai. Ka je cikin limaman ba akwai tsohon askar. To shi kenan, bari mu ci gaba, mu dawo karatu tunda an ke kun ki gaya mana. Almuhim sai ya ce yanzu a cikin kwanan nan da ya mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi shi wannan Abubakar ne, da ya ce yayi aikin da malamin wancan nashi ya umarce shi, ya kasa, sai ya ce juya bayanka. Ko da ya juya ya ce sai ga wancan malamin na ne na shi a yake ci da wuta. Ya ce daga nan sai ya zabara. Ya ce lokacin ba salula balle ya kira, yana zauwa kuma aka ce mai wanan ya mutu. Ce daga lokacin ya bar tahiye. Ai kun ji Profesa Daudu Ujobi ko ya ce ya yi addinin Kiristanci, ya yi addinin tsahi, ya ce ya yi addinin Tijaniya kuma ya yi Musulunci. Kamar yadda na sha gaya muku, a Tijaniya har yanzu ana wahayi bai yanke ba. Har yanzu wani shehu daga lahira zai iya ba da wani wuri da ya ce a yi. Allah ka shirya da mu. To kun ga almuhim suka ce ai yanzuruna ila rabbihim ala hasbi maratibihim, shine masu imani suna ganin Allah subhanahu wata'ala ranar tashin alkiyama gwalgwadon martabarsu, gwalgwadon darajarsu ko ai ko annabawa Allah ya ce wasu sun yi wasu ko sai ke cewa wa minhum man yanzuruhu kullu yawmin bukratan wa ashiya. Daga ciki amma su imani akwai wanda suke kallon Allah subhanahu wata'ala ko yaushe sahe da marice. Wa minhum man yanzuruhu kull juma'ati maratan wahida. Daga ciki akwai wanda kuma suke kallon Allah subhanahu wata'ala ranar juma'a kadai. Muna fahimta maganar tashi tana da tsawo, mun yanke ne iya nan. Kenan kun ga wannan ya tabbatar da cewa ana ganin Allah subhanahu wata'ala, yace allazi laysa kamislihi shay'un, wanda kuma babu wani abu da ya kamanceceniya da Allah subhanahu wata'ala. Imam al-Qurtubi sai yake cewa ai wujuhu yawma izin nadira ila rabbiha nazira, yake cewa ai ila rabbiha ai ila malikiha wa khaliqiha, ai mumini, ran mumini yana duba, yana kallo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala wanda yake shine mai cikakken mulkin shi kuma shine mahalicin shi. Yace nazira kuma yace ai tanzuri ila rabbiha, shine mutum yana kallon Allah subhanahu wata'ala da idan shi wanda yake kan shi. Yake cewa ala hada jamhurul ulama, akan wannan da yawa daga cikin malumai suka tahi. Yace akwai hadisin Suhaib wanda Imam Muslim ya rawaito, wanda Ibn Umar yake cewa da yazo hadin Allah subhanahu wata'ala lillazina ahsanul husna wa ziyada, ai wanda suka kyautata shine wanda suka ba Allah subhanahu wata'ala, Allah zai ba su aljanna kuma Allah zai musu ƙari.
meye ƙarin da Allah subhanahu wata'ala zai musu? Sai Ibn Umar ya ce ai Allah subhanahu wata'ala zai karrama su da aljanna, sannan ƙarin da Allah subhanahu wata'ala zai musu ya ce shine za su rinka ganin Allah subhanahu wata'ala sahe da marece. Sannan ya karanta wannan aya wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Muna fahimta ko? Sannan haka akwai wasu maganganu dangance da cewa ai Allah su ai wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Ai wasu sai suka yi irin mutazilawa da sauran suka ce ai innan nazru huna huwa intizar ma lahum inda Allah min thawab. Ai da aka ce annazur anan shine ai suna jiran wai sakamakon da za su samu daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Wa qila wa ansu suka ce kuma tantaziru amri rabbiha, ai suna jiran umarnin ubangijin su ya za a yi da su. Wannan Imam al-Qurtubi ya kawo su, amma shi da kanshi Imam al-Qurtubi ya ce wannan maganganun da ifai ne masu rauni kwarai, sam ba ma kawo hujja da su, saboda sun ci karo da abin da yake a cikin alkur'ani da hadisi. Haka babban malami Ibn Kathir shi ma ƙarshen wannan aya wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira yace kai masu imani ranar lahira za su ga Allah subhanahu wata'ala ne ido da ido. Ibn Kathir yace kamar yadda hadisi ya zo a cikin Bukhari wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lallai ku kinnan za ku ganin ubangijin ku ido da ido. Muna fahimta? Yake cewa ya tabbata ganin Allah subhanahu wata'ala a ranar lahira kamar yadda hadisai suka zo da dama, wanda hadisan sun kai haddi na tawatir. Ai mun sha bayani me ake ce ma hadisi mutawatir ko? An manta ko? Cikin littafin nan ma mun yi bayanin shi ya kai ko so biyu. Mun ce akwai khabarul ahad ko wanda har muka yi bayani da muka zo kan wannan gaba na abin da ya shafi imani da kaddara. Muka ce wasu na cewa duk hadisai wanda ba su kai haddin tawatir ba amfani da su abin da ya shafi babin aqida. Muka kawo wani risala hujjatu khabar ahad. Yanzu an ce kubdi mu da ina ake duk kuna da labari, amma ka karatun da aka yi amince. An yi final koko yanzu da ina ya saura. Wani ba dan cikin masallaci bane da sauri zai bada amsan nan mala. Kawai da yana kallon na 'yan duniya ka a zuru sarƙa daga sama ne a ta yi da shi. Malayi ce abu ne tabbatacce, yana daga cikin abin da salafus salih magabata suke tabbatar cewa masu imani za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya lillazina ahsanul husna wa ziyada. Lallai akwai da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo su da kyautatawa, irin su Abubakar, irin su Amir bin Sa'ad, irin su Huzaifa, irin su Abu Ishaq, irin su Abu Musa al-Ash'ari, irin su Abdurrahman bin Abi Layla, irin su Hassan al-Basri, irin su Qatada da wa'ansunsu. Kamar da Imam al-Qurtubi ya kawo, suna cewa lallai masu imani za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alƙiyama, kamar yadda hadisin Ka'ab bin Ujra ya zo daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa lillazina ahsanu husna wa ziyada. Ai shine annazru ila wajhir rahman tabaraka wa ta'ala. Ai shine kallo zuwa ga huska Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake mai rahama kuma madaukaki. Haka hallau Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad bin Hanbal sun rawaito a cikin musnad insu shine hadisin Suhaib ko, wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya lillazina ahsanul husna wa ziyada, sai yake cewa ai idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, wani mai kila, wani mai shela zai yi shela ya ce ya ku 'yan aljanna, akwai wani alƙawali da kuke da wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To akwai wani buƙatu, suka ce to mi muke so, abin da muke so Allah subhanahu wa ta'ala ya muna, ya cika muna ma'auninmu, ya haskaka huskokinmu, ya tsiratar da mu daga wuta, ya shigar da mu aljanna. Ya ce sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hijabi, ranar nan za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zai zamana ba abin da suke son gani, ba abin da suke jin daɗin gani irin Allah subhanahu wa ta'ala. Don malumai sun tabbatar da cewa ganin Allah subhanahu wa ta'ala ya mahi aljanna daɗi. Mun gane?
To wannan duka yana daga cikin abubuwan da suke aƙidu ne na ahlus sunna, duk wanda bai yi imani da su ba to wannan mutumin bayya daga cikin ahlus sunna. Kamar yanzu mu'tazila ba su daga cikin ahlus sunna, sun ce ai ba yadda za a yi a ga Allah. Kenan in an ce ana ganin Allah ranar lahira to an siffanta Allah kenan da jiki, to an siffanta Allah da wani wuri kenan da za a gane shi. Mu mun yarda za a ganin Allah subhanahu wata'ala ranar lahira, amma gani ne wanda ya dace da Allah shi kadai, ba wanda ya sanya ne za a ganin Allah subhanahu wata'ala. Mun gane wannan yana daga cikin abin da mu muka kudurce kan cewa lallai Allah subhanahu wata'ala masu imani za su gani shi ranar tashin kiyama, kamar yadda hadisin Abu Huraira Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mishi yarda ya ce wasu mutane sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah anna la rabbana yawmal qiyama, ya manzon Allah shin za mu ganin ubangiji mu ranar tashin alkiyama? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce sun kuna cutuwa in kuka ga wata a lokacin da yake irin kwana 15? Manzon Allah ya ce kuna cutuwa lokacin da rana ta hito? Kamar wai kuna yanzu misali in wata ya kai kwana 15 in ana nuna ma shi sai an ce hinyi can sai wannan ya ce kauce in gani, duk inda kake in ka daga kai zaka yi me zaka gani shi. In rana ta hito kuna wurin ganinta sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innakum tarawnahu kadhalika, to ku sani irin yadda kuke ganin watan nan in ya kai 15 da irin yadda kuke ganin ranar yace to haka za ku ganin Allah subhanahu wata'ala. To anan ba ana kwatanta Allah subhanahu wata'ala bane ba da rana, muna fahimta, sai dai ana kwatanta gani ne da gani. Mun gane nan misalin na gani ne da gani, kenan yadda ake ganin kamar yadda ake, to haka kenan misalin da mu ne yadda za mu ganin Allah subhanahu ta'ala. Shi Allah laisa kamislihi shay, ba a kwatanta Allah subhanahu ta'ala da komi. Mun gane ko? To Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana imani kuma ya samu daga cikin wanda za su dacewa da wannan babban rabo na ganin Allah subhanahu ta'ala ranar tashin alƙiyama. Allah ya ba mu aljanna wadda take alfirdaus. To akwai sauran maganganu na malumai da muka so mu kawo, lokaci yayi duk da mun kawo su daga ciki tun harko karatun namu. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Babban malami Ibn Jarir al-Tabari kal'ashin wannan aya sai yake cewa su ganin Allah subhanahu wata'ala yana daga cikin ganin Allah subhanahu wata'ala ranar tashin kiyama, yace yana daga cikin addini a wurin mu, abinda muke bauta Allah subhanahu wata'ala da shi, yace abinda muka tarda kuma ahlus sunnati wal jama'a akan shi shine aljanna za su ganin ubangijin su ranar tashin alkiyama, kamar da hadisai da dama suka zo ingantattu. Haka magana Ibn Battah da Ibn Qayyim al-Jawzi da kuma Imam Abu Ja'far al-Tahawi da irin su Imam Abi Dawud, irin su Ibn Taymiyyah, irin su Sheikh Albani, irin su Usaimin, irin su Fauzan, irin su Bin Baz, to duka akwai maganganun su, amma ina kyauta zato insha Allah ta'ala kusan abin da ya kamata a ɗan hiddo kan karatun an hiddo, saboda takaitawa sai mu saurara a nan zuwa sati mai zawa in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai muna rai, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya, ko kuma in bayanin ya hito sai mu ketara kan gaba na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta na daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya yi mana. Na manta na so in karanta hallau wannan magana kan abin da ya shahi ganin Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin kiyama a cikin sharhu sunna. Sauran minti nawa? To lokaci bai isa kenan. Insha Allah ta'ala sati mai zawa sai mu karanta koda nan ne kadai na cikin aqidatu tahawiyya in ya so sai mu ci gaba. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Akwai mai tambaya ɗaya ne ko ɗa biyu?
Ladan ya kamata a shirya a yi lecture nan kan lolin kallon balo da film ko episode ko normalama sai ka samu wani saboda rashin rabu ya kalla har episode sankan set ko Hassan musulmi ne kuma shi bai da lokacin nan